Majalisar Ɗinkin Duniya na son haramta auren mace fiye da ɗaya. Hukumar Kare Hakkin Adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar da ke yaƙi da cin zarafin da ake wa mata na bukatar haramta auren mace sama da guda ɗaya saboda abin da suke kira yancin mata a duniya. Mai sauraro ku biyo mu domin jin cikakken rahoto. Mai sauraro ku dakace mu. Mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV, ko kuma ku tuntube mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Barkamu da dawowa. Hukumar Kare Hakkin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar da ke yaƙi da cin zarafin da ake wa mata na buƙatar haramta auren mace sama da guda ɗaya saboda abin da suke kira kare 'yancin mata a duniya. Alƙalman hukumar sun nuna cewa kashi 2 ne kacal na al'ummar duniya ke zama a gidajen da ake da mata sama da guda. Alƙalman hukumar sun nuna cewa kashi 2 ne kacal na al'ummar duniya ke zama a gidajen da ake da mata sama da guda, kamar yadda wani binciken da cibiyar PEW da ke Amurka ta gudanar a ƙasashe 130 da kuma wasu yankuna. Rahotannin ya ce an haramta auren mace sama da guda ɗaya a ƙasashen duniya da dama, ciki har da nahiyar Turai, amma kuma matakin ya halatta ne a ƙasashen gabas ta tsakiya da Asiya da kuma wasu yankunan Afirka. Sakamakon binciken da aka gudanar ya ce an fi samun auren mata da yawa a yankunan Afirka da ke kudu da Sahara, inda kashi 11 na al'ummar yankin suka fito daga gidajen da ake auren mata sama da guda ɗaya. Binciken ya ce kashi 36 na al'ummar Burkina Faso na da mata sama da guda ɗaya, yayin da ake da kashi 34 a Mali, sai kashi 30 a Gambia, sannan kashi 29 a jamhuriyar Nijar. Alƙamar sun nuna cewa kashi 38 na al'ummar Najeriya ke da mace sama da guda, yayin da ƙasar Guinea ke da kashi 26. Binciken ya nuna cewa an fi samun auren mace sama da guda a tsakanin al'umma tare da gidan talabijin na Himma TV. Himma TV tana aiki ba dare ba rana domin ta kawo muku ingantattun labarai kama daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku je ku ci gaba da biyan a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Haka zalika mai sauraro za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na comment section, ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. haka zalika za ku iya tura mana saƙo mu ta akwatin Facebook. Haka zalika za ku iya tura mana saƙo ta akwatin Facebook, Instagram, Twitter, Telegram da dai sauransu duk a Himma TV. Da zuwa ta Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin